السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kira sabiru mana ka fada ita kadai ko duka a wannan ɗan ce dama wani lokacin ta kaɗan yi بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد ويقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى قال حدثنا علي بن محمد أليس كذلك؟ قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن خيثمة عن أبي بن حاتم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجي منزع الله صلى الله عليه وسلم يجي ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان ما منكم من أحد باب ونطيع أتشكينكم إلا سيكلمه ربه سيدي فاتي أبنجد سيازي مغانا دشي ليس بينه وبينه ترجمان سكان كيدا الله نحن تشك باب من فسر با ترجمان با من ترجمان فينظر عن أيمني منه فلا يرى إلا شيئا قدمه متين يكلي داما با أبند ذاك غني سي أيكين دكاي ثم ينظر عن أيسر منه فلا يرى إلا شيئا قدمه sannan ya waiga hagu ba abinda za ka gani sai aikin da ka gabatar thumma yanzuru amamahu fatastaqbiluhu an-nar ya kalli gabansa kuma sai fuskanci wuta faman istata'a minkum an yattaqiya an-nara walau bi shiqqi tamratin falyaf'al duk wanda zai iya kare kansa daga barin wutar jahannama ko da tsagin dabino ne falyaf'al ma'ana duk aikin alkhairin da zaka yi ya raba ka da wuta ga aikata to mu muna karatu ne akan bab fi ma an karatil jahamiyya aina mahallu shahid sayukallimuhu rabbuhu ma'ana Allah yana magana su kuma an karatil jahamiyya ko dai shi قال حدثنا محمد بن بشار وان صفوفين الله بارك sarki yana magana yana gani yana da hannu yana duk mun gaba da shi a cikin Buhari ko cewa yadda zatin Allah yake zati ne laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir yadda kai yadda Allah na da samuwa ba kamar samuwan mahadukai ba haka zaka yadda sifofinsa da basigi basi kama da sifofin mahadukai ba to in ka tafi akan haka sai ka zauna lafiya amma in ka sa azanci da dabara da wayo to shikenan sai ka shiga rigima sai ka shiga wahala sai ka bata lokacinka karshe ba za ka iya fahimtar komai ba za ka fahimta duk waɗanda duk manya-manyan malamai da suka yi aiki da hankali su daga bashe da suka dawo sai da suka dawo wannan ya faɗa kaza wannan ya faɗa kaza wannan ya faɗa kaza sa'annan suka ce raja'ana ila dinil ajaiz ba'da ma qatta'ana buhuran duna hunna buhur bayan mun shiga wahalhalu yace sai a wayi a cikin dare bayan bisha ya kawo zantuttukai ya auna in kulta kaza yalzamu minhu kaza in kulta kaza yalzamu minhu kaza law kana kaza la lazima minhu yakuna kaza sai da rayuwar ta tafi ta kusan karewa suka dai zai gace ba abin da yake zama lafiya ka tabbatar da abin da manzo Allah ya tabbatar yadda ala muradillahi sai ka zauna lafiya قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عبد الصمد عبد العزيز ابن عبد الصمد
قال حدثنا أبو إمران الجولي عن أبي بكر بن عبد الله بن قيس الأشعري عن أبيه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبزو الله صلى الله عليه وسلم جنتان من فضة الجنة غلابي نأزرفا آنيتهما وما فيهما da korensu da kofuna da mazubinsu duka da abin da ke ciki na azurfa ne wa jannatani min zahabin aniyatuhuma wa ma fihima aljanna guda biyu kuma na zinariya da duk abin da ke ciki wa ma bainal qaumi wa bain an yanzuru ila rabbihim tabaraka wa ta'ala illa rida'ul kibriya babu abinda ya hana halitta su ga ubangiji barke sarki sai dai mayafi na kibriya na cika da isa da buwaya ala wajhihi fi jannati adni a fuskarsa a cikin aljannatu adni aina mahallu shahidi ala wajhihi dayake an yanzuru ila rabbihim saboda su sai wujuhun yau mai zin nadiratun ila rabbiya nadira yace a haiba lalle bane ba tatarrahu ihtimal ila mufradu alai wal alai ni'am kenan ko wujuhun yau mai zin nadiratun tantazur ni'mat rabbiha to kuma ya zaka da shi baka da ni zaka da shi zamakhshari imamu zamakhshari kenan mutazili ne kuma yana alfahari da haka ما لو الأرضال بدء الأمالية يراه المؤمنون بغير كيف وتشبيه وضرب من مثال يراه المؤمنون بغير كيف وتشبيه وضرب من مثال وينسون النعيم إذا رأوه فيا خسران أهل الاعتزال أنسى محل شاهد قدانو كنا قدابين كنا قال حدثنا عبد القدوس ابن محمد قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد عن ثابت البناني عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن صهيب قال تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية وانزع الله كرمت وأن آيتي للذين أحسنوا الحسنى وزيادة وأن سكي أيكي نقري سنة الجنة كما دكاي ثم يمتياش الحسنى للذين أحسنوا الحسنى ما معنى الحسنى هنا الجنة وزيادة دكاي الجنة في سورة يونس وقال إذا دخل أهل الجنة الجنة جعلنا الله منه وأهل النار النار أعاذنا الله من النار نادى مناد سيمي يقوى يكرا يا أهل الجنة إن لكم عند الله موئدا يريد أن ينجزكموه يا أم الجنة كنا دا الكوري دا الله يبقوا الله ناسو يزنترمك يباوك فيقولون سيسوتي وما هو مي والنقما ألم يثقل الله موازيننا الله يا صاحب مأوني مسلم يا تكا منا مأوني ويبيض وجوهنا كما يسا فساكي من سكي فري ويدخلنا الجنة وينجينا من النار يشغل دمو الجنة يسير دمو دكوتا تمي كما يسار قال فيكشف الحجاب فينظرون إليه سي أياي كاريا حجاب اللي أهلا سغني فوالله ما أعطاهم الله شيئا أحب إليهم من النظر duk neman da ke cikin aljanna sai an manta da shi shine ce wayan saunan na'ima idza ra'aw yani ilayhi wala aqarra li a'yunihi babu abinda kuma yake sa musu sanyin rai da kwanciyar hankali kamar da suka ga Allah madaukakin sa mahallu shahid ke da ku qala haddathana ali ibn muhammad qala haddathana abu muawiya qala haddathana al-a'mash an tamim bin salama an urwa bin zubayr عن عائشة رضي الله عنها قالت الحمد لله الذي وسع سمعه الأصوات الحمد لله الذي وسع سمعه الأصوات godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki waɗanda jinsa ya yalwaci duk muryar duk halittar da ya halitta baki ɗaya da za a haɗu baki ɗaya a waje ɗaya kowa ya roki abin da yake so Allah yana jin kowa laqad ja'atil mujadila ila nabiyyi sai na Aisha take bada bayani wacce ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce aka saukar da suratul mujadila kenan ko
na Aisha tace ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ana fi nahiyatil bait tace ina wani wuri a cikin gida tashku zawjaha tana kawo karan mijinta ga abin da yake faruwa wa ma asma'u ma taqulu ina gidan amma bana jin abin da take faɗa fa anzalallahu sai Allah ya saukar qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir na ra'ayi sai ina gida take magana da manzo Allah ma ba da shi sai Allah ya san qad bitahqiq qad sami'a Allah qawlan allati tujadiluka fi zawjiha mahallu shahid kenan sami'a Allah alaysa kadhalik qala hadathana Muhammad ibn Yahya qala hadathana Safwan ibn Isa an ibn Ajlan an abihi an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam كتب ربكم على نفسه بيده قبل أن يخلق الخلق رحمتي سبقت غضبي كتب ربكم على نفسه أين محل الشاهد كم محلات الشاهد كتب ربكم على نفسه تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك بيده نبيك قبل أن يخلق الخلق رحمتي سبقت غضبي محل شاهد نوني biyu a duba ne da kyau ne guda biyu ina suke guda nawa ne guda uku na farko ala nafsihi biyadihi sabaqat ghadabi sifatul ghadab sifatul ghadab rahmati mahallatu shahid kenan ko an fara sabawa da su ko in aka saba da su duk sa Allah karanta hadisi sai ai kokari a fitar da guda nawa sai ga kokoran an washi ta kenan sai ga mutum yana jin dadin karatun hadisi shine sai ka zauna hadisi dai kana fitar da hukunce fikihu har ka ji as-salatu khairun minan nawm sai dai ka dauki shayi kai haka ake amma kana zaune kana bacci tarumul izza thumma tanamu layla yaghussu al-bahra man talaba al-ali aka ce tarumul izza thumma tanamu layla yaghussu al-bahra man talaba al-ali lokacin gaba na bacci bane yanzu zaka yi karatu ka haddace kai menene da menene lokacin da ka zo ka girma za ka yi kana bacci abubuwa sun zauna da ka ɗauko minti 15 ka karanta sai ka hada abubuwan da dada ne sai ka yi awa uku kana yi ba haka ne sai an washe kwakwalwa sai ai menene da menene kana gane shi kama abu mai sauki wallahi ba ɗauka ka je ka zauna kai kaɗai kana zaune haddathana Ibrahim ibn al-Munzir al-Hizami wa Yahya ibn Habib ibn Arabi qala haddathana ka je ka dawo in ka tashi ba zai yi ba za ka yi ba sai ka koya sai an koya sa'an nan ka je ka zauna tun muna cikin Buhari aka ce duk wanda ke so ya je ya zo za a shaurare shi a gyara masa sa'an nan sai a nuna maka littafan da za ka sai ba su da wahala suna aje kusa da kai saboda malaman hadisi din ajamawa ne da yawansu sunansu sai an nuna maka yaya ake karanta sunan kada ka yarda da wannan wasali sama wasali kasa dan ma'a wasali shi a ce maka kaza bi fati kaza wa kaza shine shakal dabt kenan amma wasali sama in aka je wajen matba'a sai ya kuskure a sa wasali kasa ba haka bane ba ko wasalin ma ya dauke gaba daya قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر الحزامي ويحيى بن حبيب ابن عربي قال حدثنا موسى بن إبراهيم ابن كثير الأنصاري الحزامي قال سمعت طلحة بن فراش قال سمعت جابر بن عبد الله يقول لما قتل عبد الله بن عمرو بن حرام da aka ji yaki aka kashe mahaifin sayyidina Jabir dan Abdullahi yawma Uhud ranan da aka yi yakin Uhud ya samu shahada laqiyani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala sayyidina Jabir ya ce sai manzo Allah ya hadu da ni sai ce ya Jabir ya kai Jabir ala ukhbiruka ma qala Allah li abi da baka labarin abinda Allah ya faɗa game da ubangiji mahaifinka
وقال يحيى في حديثه فقال يا جابر ما لي أراك منكسرا وترواية شيء جابر يا زو yana tafiya a can haka dai an kare zuciya mana gwiwa ta kare ba ana tafiya ne ba jin dadi ba alaman jin dadi sai manzo Allah ya nake ganin ka haka قال قلت يا رسول الله سيدنا يا منزل الله صلى الله عليه وسلم استشهد ابي ما هيفينا انك يا سامو شهاده yake Uhud wataraka iyalan wa dayna ya bar yara kanana kuma da bashi suka akan shi kuma ne babban duk abu ya dawo kai na kenan to wata riwaya da muka karanta bashi ba ga kuma IMF sun zo suna bi Jabir uban shi ya bar basu suka ga gonan dabino abinda aka samu ba zai isa a biya rabin bashin ba to su kuma sun zo dama IMF aka suke su baka bashi in zaka biya duka su ce a'a kadan kadan zaka tafiya interest na karuwa har bashi zai fi karfin ka sai a saye ka ta dabara sai suka zo suka suna sai Yahudawa dama su suka bada bashi Jabir hankali shi tashi ba yadda za a yi amfanin gona bana ba yadda za a yi a biya ba su suka da ke kan mahaifinsu da ya mutu da ya rasu ya bar mishi sai manzo Allah ce Jabir je ka tattara dabinon da ka samu waje daya ya je tattara waje daya ce ya za a yi wannan zai biya 1/10 ba wannan zai biya 1/100 ba ya za a yi sai manzo Allah je zagaya yayi addu'a ya sa albarka ya ce Jabir biya kowa bashi shi duk wani bai hure na Madina da yake bi ubanka bashi ya zo nawa kake bi bai kake bi ɗebi iya abinda kake bi ya ɗai ba wannan kowa ya ɗebi bashi shi ya tafi kuma kaman ba ɗauki komai ba a ciki sallallahu alaihi wasallam wata riwaya sayyidina Jabir kenan wannan kisa tana da bangarori guda kamar uku wata riwaya kuma sayyidina Jabir mahaifinsa ya rasu ya kan ne guda 9 ko kan ne mata guda nawa ne guda 8 ko 9 sai je to bukatar aure ta kama shi sai je aure bazawara sai zama Allah ce ya aka yi ne Jabir yayi aure na ya manzo Allah budurwa ko zaura ce bazawara ce na ma da budurwa ce kaza kaza sai manzo Allah ce sai fa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alaji ya rasu ya bar ya'ya guda 9 na je na dauko kamar su kuma yariya karama su zama min 10 shine na je na dauko wacce take da wayo take da hankali ta kore za ta kula ta yani za ta tayar kula da su ta taje musu kula da su shikenan manzo Allah sai sa mishi albarka sai na Jabir kenan mahaifin shi ya samu shahada ne a Uhud to a wannan kisan ga abin da ya faru ya bar iyali da dainan da ba su suka kana afala ubashiruka bima laqiya Allah bihi abaka bazan baka labari ne ma albishir da abinda ubangijinka ya hadu da abinda mahaifinka ya hadu da shi wajen Allah ba kana bala ya rasulullah yace ina so kana sai ce ma kallama Allah ahadan qattu illa min wara'i hijab yace Allah bai taba zantawa da wani ba sai bayan hijabi wa kallama abaka kifahan ko yace laisa bainahuma hijabun wala rasul Allah ya zanta da mahaifinka tsakanin Allah da mahaifinka ba hijabi ko ba manzo me kuma kake so sama da haka fa qala ya abdi da Allah ya zanta da mahaifinka me yace ya bawa na tamanna alayya u'tika kai burin duk abin da kake so zan baka qala ya rab kaga sai abin da uban Jabir ya fara kenan in ne ko kai yanzu duk abinda mai yake so limited company ko kana son limited company kana son gida kana son mota kana son jirgin sama kana son makar sai mahaifin Jabir ya rabbi juhini fa uqtalu fi kafaniyati abinda nake buri ya Allah ka raya ni na koma duniya da jihadi a kashe ni a cikin yakin ta da addinin Allah fa qala ar-rabb subhanahu wa ta'ala innahu sabaka minni yace ai wannan magana an gama da ita ai na riga na zartar da hukunci annahum ilaiha la yurja'una duk wanda ya tafi ba zai dawo ba qala sai ce ya rabbi fa abligh min wara'i sai kuma ne wannan fa abligh man wara'i sai in ba da labari qala Allah ta'ala wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله تعالى من فضله ويستبشرون
Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun qa'ida ta alqur'ani duk inda ake karanta alqur'ani malamin ka kowa ne shi komen haddasa in yazo karatun alqur'ani aka ce alqur'ani ya fi karfin kowa da zaran an karanta aya kuskure ba kyalewa za ka yi ba kowa ne sai a gyara da kuskuren da gyaran su fito shi yasa limamin makka ba karshen limamin duniya ba kenan limamin makka ko madina ba yana karatu tahajjudi ne ko tarawih ne ko sallar isha ko magariba ko asuba yana karatu da yayi kuskuren aya ko menene masinja ne ke bayan shi sai gyara ko masinja ne ba karshen mataki ba kenan sai gyara baya kyalewa ko ba wanda ya taba jin ba daɗi don an gyara masa alkur'ani sai ya ji daɗi an gyara masa alkur'ani ke da wannan mu'jiza yasa malamin ko kowa ne shi yana karanta alkur'ani kuskure sai ka gyara wannan ba karambani bane ba cin zarafi bane ba rashin ladabi bane ba rashin menene in ya ce ka masa muna na mishi ladabi sai ka ce kai ma alkur'ani ladabi ka gyara ladabi ka gyara alkur'ani ka gyara an fahimta babu wanda ya taba karatu alkur'ani bai kuskure ba قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي الزناد عن العارج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أين محل الشاهد في حديث جابر كلم su shine ita ce ayar da ta kawo abin nan su zama shari matsala wa kallama Allah Musa takliman at-tawkid bil masdar yamna'u al-majaz saboda ina mana kallama ma'anarsa kadai kenan ko yana dauka wata ma'anar ya ji masa ciwo ya masa miki ba haka bane ba yana dauka kuma ya dauka to shine duk inda suka je komai suna iya mishi dawili saboda Allah ya bashi kwarewa cikin lugar arabiya to sai aka zo wa kallama Allah Musa takliman ba ja ko ka'ida kuma at-tawkid bil masdari yamna'u al-majaz to ya za ka yi a dukkanin bibinka akwai inda za ka zai fi karfin ka ya za ka yi to a kallaman lahu musa ta kilimin wace ma'ana za a bata Allah ya cimma musa ciwo amma duwayen su ayoyi da kake ganin ma'anar su kenan yanzu sai ba su ma'ana kuma ba ka da yadda za ka yi ba yadda za ka yi saboda Allah mai sarki yake jawo wa rabbi yu'afi man yasha'u wa yabtali Allah yana cin rabin bayansa ya kawo su ayoyi suna daukan ma'ana biyu ya za ka yi shi yasa yace huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun kunna ummul kitab ay marji'uhu ummuka marji'uka wa ukhra mutashabihatun ay mutashabihat wa ukhra ba'd alayat ta'khudhu ma'anayn aw akthar فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون إلى آخر الآية الله مرة يسجي هنا أقوي آية نسكي أوكا ما نبيو من آيات محكمات آية نسكي محكمي المحكم هو الذي لا يقبل إلا معنى واحدا wa ukhar mutashabihat da wasu ayoyin kuma suna da akwai shubha a ciki suna dauka ma'ana biyu ko uku ko to ya zaka ka tilasta mutum ya dauki wannan to shine sai aka ce in kaga ayar da take daukan ma'ana ɗaya ko biyu a jeta binciko cikin muhkamai zaka samu cikin muhkamai ayar da ke tabbatar ma ga abin da ake nufi saboda kisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da nasara da jiran suka manzo Allah ya je wajen nasara da jiran larabawa ne suna jin larabci yana musu sai suka ce ma za ta kulu fi isa ibn maryam qala abdullahi wa ruhun minhu min yahtamilu at-tab'idiyya yahtamilu ibtida' al-ghaya yahtamilu suka ce idan yakfina hadha mu shi kenan bukatar mutabiya yau kai ma ka tabbatar ruhun minhu
shi suka dauki ma'anar tab'idiyya saboda abin da ya dace da aqidar su sai Allah ya saukar da wannan aya wallazi anzala alaykal kitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah sai aka ce ai akwai ayat da ke nuna minhu din nan me ake nufi in huwa illa 'abdun an'amna alayhi وجعلناه مثلا لبني اسرائيل يا زي زما بعض من الغريب ان هو با كوا بني بشي يسبا الا عبد باواني انعمنا عليه muka yi masa ni'ima to shikenan bawa ne zai zama ba juz'i daga gare ni kuma قد سمع الله قال فيكم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون يا ايتهني قال رب سبحانه انه سبق مني انهم اليها لا يرجعون قال يا ربي فابلغ من ورائي قال الله تعالى ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله kada ku zaci waɗanda aka kashe a cikin yakin tada addinin Allah amwatan matattu ne ban ahya'un rayayun inda rabbihim yurzaquna ana azurta su irin wannan rayuwar قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي الزناد عن العارج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يضحك إلى رجلين يقتل أحدهما الآخر كلاهما دخل الجنة وأن يكشف أنوانسا كما دكس الله يساس الجنة زي الله ينادى يأتي يقاتل هذا في سبيل الله فيستشهد وأن يأتي كتاب الدين الله sai wani kafiri ya kashe shi ya samu shahada thumma yatubu Allahu ala qatilihi wanda ya kashe shi kuma sai zai musulunta ya zama musulmi kuma ya zare takobinsa yana yakan kafirai har fa yuslimu fa yuqatil fi sabilillahi fa yustashhad shi kuma ya musulunta maimakon da takobinsa ke kan musulmai yanzu ya dawo takobinsa na kan kafirai ne ya je yana yakan kafirai shi ma wani kafir ya kashe shi shi ma ya samu shahada su biyun duka sun samu shahada sai Allah ya sa su aljanna mahallu shahid yadhaku ila rajulayn yadhaku dhahak yaliku bi jalalihi bi zatihi wa sifatihi قال حدثنا حرملة بن يحيى ويونس بن عبد الأعلى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة كان يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو هريرة يقول الله صلى الله عليه وسلم يقول سيدنا أبو هريرة يقبض الله الأرض يوم القيامة الله زيد كساران تاشن القيامة ويطوي السماء بيمينه ينادي سما دباكي ديا ده hannun damansa kilta ya dace yamin thumma yaqulu mana Allah ya danki kasa ya nade sama shikenan sa'annan sai ce anal malik aina mulukul ard anal malik ni ne cikakken sarki mai mulki mai iko aina mulukul ardi ina sarakunan duniya ina shugabanni ina kaza أين محل الشاهد يطوي السماء بيمينه يقبض ويطوي السماء بيمينه ثم يقول أنا الملك أين ملوك الدنيا قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا الوليد ابن أبي ثور الحمداني عن سماك عن عبد الله بن عميرة عن الأحنف بن قيس عن العباس ابن عبد المطلب قال كنت بالبطحاء هذا حديث ضعيف لذلك لا نحتاج إلى تضييع الوقت الأجلي
كنت بالبطحاء في عصابة وفيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فمرت به صحابة فنظر إليها يتي منا البطحاء منا زي ما الله وإنس متعني سنة وشيوا سيسوك جلجي زوي وشي فقال ما تسمون هذه زي ما الله يتميز ميكوكي غير وانا قالوا الصحاب شيسك في جلجي قال والمزن يتي والمزن كما قالوا نعم والمزن قال والعنان قال أبو بكر قالوا والعنان بالسنن جلجي قال كم ترون بينكم وبين السماء kuna ganin tsakaninku da sama tazarar menene nisa da menene qalu la nadri sai suka ce ai ba mu sani ba qala fa inna bainakum wa bainaha imma wahidan aw ithnatayn aw ithnayn aw 73 sana tsakaninku akwai tafiyar shekara 73 والسماء فوقها كذلك سكان sama da wannan kuma haka hatta adda 7 samawati sai da kirga sammai guda 7 thumma fawqa as-sama'i as-sabi'a bahr saman da 7 akwai bahru baina a'la wa asfalihi kama baina sama'i ila sama'i ba akwai bahar teku tsakanin saman shi da kasan shi kama bai da sama'in ila sama'in kamar tsakanin yadda aka faɗa muku tsakanin sama zuwa sama tafiyar shekara 73 sun mafauka zalika 8 awali alwa'i ne alwa'i barewa kana sa'an nan akwai wasu mala'iku masu kama da wannan za ka gansu da sifar kama wannan dabbar bai na arzafihin na wa rukubihin na kama bai na sama'in wa sama'i tsakanin kwafatunsu zuwa korinsu zuwa gwiwansu kamar tafiyar sama zuwa wata sama tafiyar shekara 73 sun ma'ala zuhurihin na al'arsh sa'an nan al'arshi na bayansu yana ɗori a kan bayansu بين أعلاه وأسفله كما بين السماء إلى سماء ثم الله فوق ذلك تبارك وتعالى سنة الله نا سمن دك فوقية معنى بزاعتي جهة قوغا إنك كوينا زوني ينا ورب العرش فوق العرش لكن بلا وصف التمكن واتصال ba yadda zaka ce wannan na sama da wannan suna ne a'a wa rabbul arsh fawqa al arsh lakin bila wasf at tamakkun wa ittisal ba za ka ce su yana hada da shi bane ma'ana abinda ake so ka fahimta shine duk wani bisani duk wani sama duk wani karshen kurewa Allah na sama da duk komai قال حدثنا يعقوب بن حويد ابن كاسب قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن عكرمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قضى الله أمرا في السماء إن الله يزدن له كنشي عصمة ضربت الملائكة أجنحتها خضعانا لقوله سي ملائكة سكرك دك فكافكسو سبو ميكا ويا غابن الله ملوك سلكي فلا كأنه سلسلة على صفوان kace sarka je manyan babban sarka ce ta karfe aka jefo akan marmarar dutse idza fuzza an qulubihim qalu ma za qala rabbukum bayan sun fi shiga wannan imuwa suka farfado ne ce ma za qala rabbukum mai ubangijin ku ya fada qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyu al-kabir ya fadi gaskiya kuma shine al-aliyyu al-kabir qala fayasma'uha mustariqu as-sam'a to a lokacin da aka zartar da wannan abin to shedanu kuma sun riga sun hau juna wannan ya hau wannan ya hau har su je suna so ya stare ko na sama su jiyo mai ake faɗa fa yasma'ul kalimata fayulqiha ila man tahatahu nan karshe in yaji kalma sai ya jefo mana na kasa ya jefo maka kaza na kasa ya jefo maka kaza فربما أدركه الشهاب قبل أن يلقيها الذي تحته to wani iski sai a jefo shi da bakin wuta kafin ya mika sakon da na kasa da shi fayulqiha ala lisan al-kahin aw as-sahiri wani zai mika sakon wani kuma kafin sakon ya kai shi kuma to shine wannan abin da suka sata suka ji suna fada din nan za a yi kaza za a yi kaza shine sai su ji su fada ma yan boka masu boka to mai boka ya ji wannan kalma ɗaya abu ne zai aiku
to sai ya faɗa ya ce ai kaza zai auku sai ya auku sai ka yarda da shi to sai ma karya su 1000 baka sani ba fa rubbama lam yudrik hatta yulqiha wa yakdhibu ma'aha 100 kadhiba fa tasduqu tilka al-kalimatu allati sumi'at min as-sama'i wannan hadisi sahihi ne aina mahallu shahid إذا قضى الله أمرا في السماء ماذا قال ربك خضعانا لقوله ماذا قال ربك قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن عمرو بن مرة عن أبي عبيدة عن أبي موسى قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ب5 كلمات منذ الله بدا من كلموني غدانيا فقال يتي إن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم جنجدي ما بلي بچي الله ما يبچي بيداتي باچي الله يبچي يأخذ القسط ويرفعه ينا أجي ميزاني kuma ya daga mizani ya sauke mizani yurfa'u ilayhi amalul layli qabla amalin nahari ana daugawa ana kai masa ana daukaka aikan dare kafin na rana ko na rana kafin dare ake yurfa'u ilayhi ana daugawa zuwa gare shi wa amalun nahari qabla amalin layli hijabuhu an-nur hijabin Allah rabbi sarki haske ne لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه دا الله يا كواي يا wannan hijabi da duk abin da ke halittar da Allah yake kallo duk zai kone man ta ilahi subhat wajhi kwarjinin fuskar sa sai ya kona duk abin da yake Allah yake gani min khalqihi aina mahallu shahid يرفع إليه ما معنى يرفع إليه زوا غريش ina ana mika masa ne ko ana tsagawa ne to ina yake kenan sama ba ka bane ba subhat alwajh sai kuma akwai daya man taha ilaihi basaru duk jami'a suna musunta wa'annan قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا المسعودي عن عمرو بن مرة عن أبي عبيدة عن أبي موسى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام يحفظ القصة ويرفعه حجابه نور لو كشفها لأحرقت سبحات وجهه محل الشاهد كل شيء أدركه بصره ثم قرأ أبو عبيدة أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين أن بورك من في النار أي الله ياسا البركة ومن في النار النبي موسى كينا ألوك تنا إني أنا سنار الله الذي ومن حولها هذا ملائكة لك يقصد الشيء الله يمسى البركة با أن بورك من في النار موتا جهنم فا قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد بن إسحاق عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يمين الله ملأى دامر الله مدوكك سركي حنو الله ندام تكيك ذكرنش لا يزيدها شيء ba abin da ke rage tawaye abin da ke tsannun Allah sahabul laili wan nahari mai kyauta ne mai yawan baiwa ne a dare da rana wa bi yadihi al-ukhra al-mizan ɗayan hannun kuma yana dauke da mizan yarfa'u al-qissa wa yakhfid qala ara'aita ma anfaqa منذ خلق الله السماوات والارض
kai mamaki wani gani gaban labari tun daga ran da Allah halitta sama da kasa yake ciyarwa yake ba komai abin da yake bukata fa innahu lam yanqus mimma fi yadayhi shay tun da Allah halitta sama da kasa da abin da ke ciki abin da ke bukatar iska a bashi ruwa a bashi abinci a bashi duk abin da kullum Allah na bayarwa har yanzu ba abin da ya ragu cikin abin da ke hannun Allah kare aina mahallu shahid yaminullahi tayyib wa bi yadihi al-ukhra lam yanqus mimma fi yadayhi shikenan قال حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن الصباح قال حدثنا عبد العزيز ابن ابي حازم قال حدثني ابي عن عبيد الله بن مقسم عن عبد الله بن عمر انه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يقول ياخذ الجبار سماواته وارضه بيده الجبار صفاتي الله الله يسكي ياخذ الجبار سماواته وارضه بيده محل الشاهد كده zai da sama da kasa duk Allah zai dauke su da hannunsa wa qabada bi yadihi faj'ala yasduha wa yaqtuha haka manzo Allah yana nunawa thumma yaqulu sa'an bayan Allah ya haka sai nuna isa da cika da kamala shi anal jabbaru ainal jabbaruna anal jabbaru ainal jabbaruna in za mu fassara zan ce anal jabbaru ne kenan ni ne tai ainar jabbaruna ina jabbirai ina jabbirai masu jiji da kai jabbirai ce ke ko ainar mutakabbiruna ina masu ji da kai ina masu girman kai قال ويتميل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن يمينه وعن يساره saboda manzon Allah ya ci gaba yana ta bada bayani yana bada sai ga minbarin yana tangal minbarin na rawa da manzon Allah har suka zace cewa minbarin zai fadi ne hatta nazaru ila al-minbar yataharraku min asfali shay'in minhu hatta inni aqulu asaqatu huwa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minbarin zai fadi ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda manzon Allah har harkar da yake ta yana ne a to bayani in lokacin abu ya kama ba za ka san lokacin da za ka ke yi ba sai ka gama a ce maka bid'a ce ko sunna ce ko ya dace ko bai dace to ya danganci wanda ya kowa da irin salon maganarsa ke shi yasa aka ce in za a zafi wanda zai hutuba mai kiran sallah ma aka ce mai murya ko ji mai hutuba kuma aka ce mai murya wanda zai iya jan hankalin mutane wanda zai iya kaza wanda zai iya kaza wanda zai iya kaza to duk wayannan maganganu da muke yi muna mughalatat muke yi makam ka san ma'anar mughalata ko duk sa'an da za a nemi limami a masallaci ko za ku nada limami masallacin ko shi ya gina masallacin shi ko masallacin gado su ne ko menene da menene lallai sharaɗi ne sai ya dace sharaɗi ne ya zama limamin masallaci sai ya dace haka za ka je ka tarar da shi in ba za ka je ka je wani wuri in ba ka son shi ka je wani masallaci yana da yawa to shi yasa ake samu waɗannan baki ɗaya waɗannan matsalolin amma in za a bi ka'idoji ne wanda sharaɗi ne ake son limami ya zamo farko ma tukunna ya ake son ya zamo kaza da kaza da kaza ya ake malami mai karantawa ya ake so malami mai wa'azi ya ake so amma kowa yana yi ne yadda shi yake so ba wai yadda shari'a ta ce ba yadda ka'ida ya ce ba kowa na yi ne yadda yake so kuma ba ka da yadda za ka yi da shi to ya za ka yi da shi in ba ka son wajen shi ka je wani masallacin Kano alhamdulillah suna da yawa
to shine yake haifar da waɗannan abubuwa baki daya akwai abubuwa da suna bukatar a tsaya a natsu a gyara su amma wai zai yi wannan hukuma ko wace ce hukuma magana ce yake hukuma wace ce hukuma wace ce gwamnati kaga muna dariya mu duka ko to illa kenan duk abin da ya wahal da mu ke shari'a commission waye na da su wace ka'ida aka bi aka nada su kana mara min baya ba zan nada kana kana mara min baya sai in ki nada kan daukon cewa da shefiyawa iki baya mara min baya yaya to ya ce fadar mai martaba sarki ko to da al'amura duk yana cikin gari ne unguwa ne birni ne unguwanni da gari kowa ya san kowa kuma saboda kowa ya san kowa din baka so kai abin asha za ka bata sunan gidanku saboda an san kakanka an san ba haka bane ba fadar mai martaba sarki galadi bakar duk gidan da ka kira karo kowa ne da kai kace ubanka ya san ubanka ya san kaka akwai shakka ci wannan shi yasa yana zaune ya fada shi sami haƙƙin ma alfarma yake da kaje yi waya zai ɗauka a kirawa ne kana cewa uwanka ne wa ne ko ya san wayewa a kirawa ne to sai matsala ta zo a hankali sai ta koma bari shi 'yan siyasa da su 'yan siyasan kansu قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثنا ابن جابر قال سمعت بصر بن عبيد الله يقول سمعت أبا إدريس الخولاني يقول حدثني النواس ابن سمعان الكلابي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من قلب إلا بين إصبعين من أصابع الرحمن wata zuciya tana tsakanin yatsu guda biyu ne na yatsun Allah madaukakin sarki mahallu shahid kenan ko in sha'a aqamahu wa in sha'a azaqahu Allah ga dama ya bikar da shi ga dama ya kautar da shi wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fadan cewa ya musabbital qulubi thabbit qulubana ala dinika addu'an manzo Allah kenan ya musabbital qulubi wal absar thabbit qulubana ala dinika ya mai tabbatar da zukata Allah ka tabbatar da zukatan mu akan addininka qala wal mizanu bi yadir rahman mahallu shahid kenan nabi ko bi yadir rahman yarfa'u aqwaman wa ya'khudhu akharina ila yawm al-qiyamati daga wa'ansu ya sauke wa'ansu har zuwa tashin al-qiyama mas'aloli ne masu wahalar warwarewa yanzu kaman birnin Kano yanzu duk kowace unguwa an santa unguwannin da ke cikin birnin Kano guda nawa ne local government wale dala menene na cikin ba haka bane ba to yanzu kasashen duniya an zo kamar Saudiya kamar kowanne kasashe ana samun malamai masu ilimi wanda aka dauke su masu ba da shawara mace ce ta shiga cikin wani hali ta rasa yadda za ta yi ko mutum ne shiga wani hali sai ya je wajen waɗanda suka san zamantakewa ilimin zamantakewar na rayuwa ga halin da nake jiga shi a ba ta shawara sai ta ji sauki sai ta je ta warware matsalarta muna da shi anan ba wannan abin wa ya kamata ya kirkir ya kawo wannan abin ba wanda za a ce shi ya kamata ya kawo wannan wanda ya ga matsaloli da duk ya kamata ce fadar sarakuna za a yi duk sun koma bari sun koma ce yanzu rayuwar ka tokar baki ɗaya ta hannuwa ta hanyar 'yan siyasa 'yan siyasa kuma yi manufarsu me ke gabansu kudi mulki kudi in baka sani ba wannan halin da ake ciki yanzu na juya hali ai kowa ya gani ko yau wannan kaza gobe kuma ya zama wani abu sai wannan kuma kaza wanda ba haka ake yi ba
ba haka ke yi ba to me yake gabansu an kafa gwamnati kamar duniya ana mulki a dab da mulkin da gwamnati ta kusa kai karshe zai kuma ana neman mafaka baki ɗayan afirka mutum ɗaya ya yi abin da duniya ta yabe shi ne wannan arnayin Nelson Mandela da daɗi ko ba daɗi dole a ba haka bane ba waye kama hawa mulki ce yana so ya sauka waye kama yana kan kujera ya ga ai abin da ba daidai ba ya ce ya yi sauka ba ko akwai kana kan kujera kaga ai barna kace saboda barnan da ake nayi risaye kujerar da nake ko biliyan nake karba na sauka sai ka ji ka kwanan yunwa kana ganin wannan shugaban South Africa yana tafiya ba na rigarsa kwa ɗaya ce aka ce kafin mutu daki ɗaya ne da shi yake kwanci a ciki amma duniya duk sai suka jinjina masa saboda yayi ne ya nuna bajinta lokacin da duk ɗan afirka ya hau mulki ba ya so ya sauko ko da za a kashe shi ko menene lokacin shi da ya je sha wahala shekara 27 bai ce shi ma sai ji daɗi shekara 27 yana gama shekara 4 ya ce ya isa ba zai ce a ya je yana zaune shi talakar shi ko lokacin da aka je kasar iraq sai da yi musu fada ya zazzage su ba abin da aka ce ba abin da za a ce saboda abubuwan da suke kama ka da shi ba da shi ba za a kama shi me suke kama ka da shi ka sata ka kai ka ajiye wajen su je su in baka bi mana inda muke so ba za mu bayyana faga abin da kake ci to ka gani da a ce za a samu ne kowa gaskiya yake ne ba kasar ke gaban su ba wai su kansu ba shi ke nan da yanzu kasar ta fice inda kake ganinta amma kowa maslahacinsa shi ne ke gaban shi ba wai kasar ba amma da sunan kasar za a zo ana magana da sunan jama'a da sunan al'umma da sunan al'umma sai ran da al'amura suka fara dawowa a gida a cikin birni a unguwanni aka samu dattawa masu tsawatawa a ji masu fada a ji masu wanda za su tsawata kar wani kuma fitowa ya zagi wani kar wani kuma fitowa ya ci mutuncin wani kar kuma to lokacin abubuwa za ka sun fara dawowa a cikin nisabinsu amma wannan hali da ake ciki sai dai addu'a kenan ko sai dai ayi addu'a kenan ko ko ina duniya akwai inda ke mustashar al'aili mustashar kaza dura kuma guidance and counseling wannan kaza wannan za a ba ta shawara wannan zai kaza to waye zai dauki wannan kaman kasan Kano a ce za a yi wannan haƙƙi na kan wane ne waye zai dauki wannan malamai yana biyar gwamna ko majalisar sarki ma matsalar ba zancen budget bane in an baka budget kuma aka ki baka dama ka yi aiki fa a nan me? to ai ba nan kowa na zama ne shi kana zaune ne dole ka zama haka nan za ta zo maka zai zo maka yana neman shawarwari kaza waye fada maka ni menene ni ma albajiri ne to amma waje ne aka kafa kamar da aka kafa hizba shari'a me da menene akwai waɗanda an zabo su da wanda su koyi ilimin zamantakewa sun san ilimin addini sun san kaza da kaza kowa ya zo za a ba shawara yadda zai tafi da al'amarin shi kowa ta zo za a ba ta shawara yadda za ta tafi da al'amarin ta kowa ta yanzu mace za ta shiga hali da ta rasa ina za ta kai kara ina za ta kai kuka tana cikin ana zalunta ta ana wahal da ita ba ta da yadda za ta yi wurin wa za ta je ba yadda za ta yi sai da ta garza ya freedom ko gidan rediyo a ce tana son a yi kaza wata ba ta san hanyar gidan rediyo wata ba ta san hanyar hizba ba wata su tabi waya malar da Allah ina son a bani lambar hizba me wani hali nake ciki ba nake so na ce ni ba ma'aikacin hizba ba ne ba ni lambar hizba to kaya ba ta sayar da za ta yi ba kuma dole a kula
ba ga shi bai zo qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wane ne farko wanda ya kafa wannan me ake fada da Hausa me sunan wannan a cikin Hausa masu ba da me masu ba da shawara mace ce fa haula ta samu matsala gidan ta da mijinta ta taso tiryan ta zo wajen manzo Allah ta fada masa Allah ya ce ina jinta ba a kula da maganar ta ba har Allah ya ce qad سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير ba haka bane ba ita shiga damuwa in aka ce ba ta shiga damuwa ai suna zaune lafiya ita da mijinta ina ruwanta da kai balle ta zo in ga mas'ala to abin ya ki canyewa kuma yake shaurare ta to yoshi dan adam zai zauna lafiya yana cikin karkashin abin nan Allahumma ajina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayt wa qina wasrif 'anna sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayk innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man 'adayt tabarakta rabbana wa ta'ala wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum